fushin za ka yi daidai gwargwado ne, kuma ka yi amfani da kalmomin dawo da wancan, domin shi musulmi idan ɗan uwan shi ya fanɗare dawo da shi yake yi. An gane, ba ƙoƙarin ya ingiza shi kuma ya tafi ba. In ɗan uwanka ya tafi ya baka waje ko, to ai ba kai nasara ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau, ai ba kai nasara ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa wannan zai kai ga mutum mai haƙƙi ƙiri da mu zo ka hana shi haƙƙin shi. Za a ga mutum ya fusata sai yake kawo ma iyalin shi cefane. A'a, me alaƙan wani fushinka da hana ta cefane? Kawo masu cefanensu, fushinka kuma na nan. Domin annabi ya ce ya isa mutum ya tara zunubin da zai kai shi wuta, ko da bai da zunubi kowanne sai wannan, wanda kan mallaki abincin shi ka rike ka hana shi don wani abu. Kafa bil mar'i ithman an yudayya mimma yamliku qutahu. Ba wani dalilin da zai sa don wane ya bata mare ka ce a daina samun abinci a gidan nan, ba wannan. Kawai idan ka ga baka gane ba, kayi ya bari bai bari ba, ka sabo goranka. Jama'a mun gano wannan da kyau ko, ka rage shi kawai. Amma magana a wannan kuma wannan department din daban ne. Ka ɗauki matakin da shari'a ya ce ta yi abin da ba shi kenan ba, fa'izuhunna, sai me fahajruhunna fil madaji, sai me wadribuhunna, sai me fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in yake fa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Shine ka'idar musulunci. An gano wannan da kyau ko, mataki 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 mataki. Wancan abin da kuke dauka ba shi a cikin tsari. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yace wa tazharu atharul ghadabi ala sulukil insani, zaka ga gurbin fushi ya bayyana a cikin gudanarwar mutum, wa tasarrufatihi shakhsiyya, da kuma yanayin shi na mu'amalan shi na mutuntaka. Kaga wanda kuke sallama, kai mai sallama yayi abusan kamdarira, sai kau da kai ya batare, waje ba zai karba sallaman ka ba. Ka ji dan karamin iblis. Mun gano wannan da kyau ko? Zaka haɗu da mutum sai ya canza hanya, wai kaukui sallama, bayan annabi ya ce ikhwati ahbabi lakum alf tahiyya nazfuha tahiyatan islamiyya nazfuha tahiyatan islamiyya nazfuha tahiyatan islamiyya. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.